أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد فاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanwa musulmai barkanmu da wannan lokaci. insha Allah da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu. wa as'alullah azza wa jalla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. wa ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da sunayensa mafi kyau da siffofinsa maɗaukaka ya sa wannan karatun da za mu yi tsarkakke ne domin neman yardan Allah mai girma da ɗaukaka. wa yanfa'ani bihi fi hayati wa ba'd al-mamat wa yanfa'u man sami'ahu aw sa'ada fi nashri هذه الفيديوهات. وإنا روغون الله مدوكاكين sarki ya amfane ni da wannan karatu cikin rayuwata da kuma bayan mutuwata, da kuma ya amfane duk wanda ya saurari wannan karatu da kuma wanda ya taimaka akan yaduwar wannan karatun da zamu yi. إنه سبحانه ولي ذلك والقادر عليه. للي الله سبحانه وتعالى tsarki ya tabbata a gare shi, mai iya haka ne, mai iko ne kuma ga yin haka. wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. kuma Allah ya yi tsira da aminci ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, har zuwa ranar tatin alƙiyama. Amin. bayan haka insha Allah subhanahu wa ta'ala